Gaskiya ne, Caterpillar ta taka kimanin mashin guda 600 har da ƙwara ɗaya a kai saboda karya dokan titi, ma'ana traffic violation kenan a Turanci. Wannan abin ya faru a Abuja ne, a inda aka kama wasu mashina har guda ɗaya har guda 600 da ƙwara ɗaya, kuma aka ci su tara na cewa sun karya dokan titi, watan ƙin bin ƙa'ida na titi kenan, na lokacin da wuta ko kuma 'yan kula da titi suka tsayar da su tsaya suna ƙi. Sanadiyan haka kuwa, hukuma kuwa a Abuja ta ɗauki mataki mai tsauni akan duka baburan da aka kama, a inda aka sa Caterpillar ta hau kansu har guda 600 da ƙwara ɗaya. Allahu akbar. Ko da yake ganin wannan abin, mutane sun ta maganganu matuƙa a kafafen sada zumunta, a inda ake magana ko da babu wani abu da an ba wa mutanen nan dama su biya ko da 100,000 ne ko 200 saboda ba su baburansu su koma su ci gaba da al'amuransu na yau da kullum. Wasu kuwa suna ganin cewa an yi haka saboda a nuna wa mutane ba a buƙatan babura a Abuja. Ko da yake doka ne, akwai guraren da aka sani babura ba a bari su shiga Abuja. Ƙilla sun ƙetare wa'annan guraren ne suka shiga da baburan, a inda aka ta kakkama su ɗaya bayan ɗaya har aka samu guda 600 da guda ɗaya inda Caterpillar ta hau kansu. To, Allah dai ya kiyaye, kuma duk wanda suka yi wannan asara Allah ya mayar musu da dubunsa. Allah ya sa mu dace.